idan kuka duba nan za ku ga cewa wannan offer ta farko za ku ga grab to joy, za ku ga akalla bidiyo za ka ɗauko application ne na Android, za a biya ka dala 33 da ka cike tax ɗin. Idan kuka yi scroll zuwa down za ka ga wancan Truecaller ne, za ka je ka buɗe, ga kuma application, ga game, ga register, wanda shi kuma wannan register kawai za ka yi a biya ka da shi. Register shi kawai za ka yi, wanda idan ka duba ga wani game nan shi ma, wanda shi ma ɗauko shi za ka yi, wato ka yin shi kawai za ka yi, tax ne shi ma za ka yi a biya ka. Idan muka ci gaba da tafiya zuwa ƙasa za ku ga gabaki ɗaya ga sunan yanda suke, ga komai na yanda kuke gani. So haka za mu tafiya, akwai gyama-gyamai da dama da za ka ɗauko. Wannan M Sport ce, kowa ya san ta inda yana hidimar online, musamman ga wa'inda masu yin bet. Kawai abin da ake so gashi nan sun yi bayani cewa so suke ka ɗauko ta, ka yi register application ɗinta, ka yi installation, ka buɗe ta, za ka samu wannan ruwa ɗin $0.10. So wannan $0.10 ɗin idan ka yi shi, so idan ka yi su ɗaya za ka iya ganin ka samu akalla 0.10, wanda idan ka lissafa dala da take 1,600 sai ka raba ta so 10, za ka ga adadin yadda za ka samu da ɗauko wannan game ɗin kaɗai. So gashi nan ga kuma gyama-gyamai masu nauyi wanda tax kawai za ka cike musu. Let's say bari mu gani wani tax ne wanda ya kasance na iPhone. Akwai na iPhone, akwai na Android. Mu ɗauka wannan, za mu ga wani ne za mu shiga cikin ku, bari mu nemo na iPhone don ku gani. Saboda idan ku duba nan ƙasa-ƙasan za ku ga wani gurare nan da aka yi tambarin iPhone, tambarin abin nan iPhone da kuma tambarin Android. Ok, ga wani game nan mai tambarin wato wannan iPhone, kana danna shi kai tsaye za ka danna start. So za ka ga yanda tsare-tsaren suke a nan guraren. Me za ka yi a nan guraren? Kai tsaye abin da za ka yi shine za ku ga yanda tsare-tsaren suke a nan guraren. So za mu yi muku bayani a nan kenan yanda tsarin yake. Okay, so assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. Hallau naku ne Abubakar Expert, CEO Hausa Tech. Okay, so a wannan bidiyo ne wanda za mu ba ku damar da, ko kuma ce bidiyo ne wanda zai nuna muku yadda za ku fara samun kuɗi da game, tax ɗin game. Lastly mun yi bidiyo a kwanakin baya wanda shi ma yadda za ka samu kuɗi ne sosai a cikin shi. So wannan ya ma so ya fi wancan ɗin gaskiya. Duk da dai duk suna da tsari da yawa, amma akwai tsare-tsaren da wa'innan kuma suke da shi wanda wa'incan ba shi da shi. Kai tsaye link ɗin na ƙasan description ɗin bidiyon nan, so ka ɗauko man in ka tashi shiga za ka yi clicking ɗin link ɗin. So abinda za ka yi shine, abinda nake so ku sani shine, abinda za ka yi shine kai tsaye, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel din, ka je ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar qararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar da cewa lallai kana tare da mu. Idan kuma ba farkon zuwan ka bane ba, ku dan taya mu da sharing a cikin YouTube channel din mu mai suna Hausa Expert. So ku taya mu sharing a cikin channel din gabaki daya. Okay, so ya tsarin yake, bayan ka shiga kasan description za ka ga wannan link din. Idan baka same shi ba, ku yi min magana ta number ta, ko ku kira ni ku yi min magana ta WhatsApp in tura muku shi domin ku samu access da wannan website company din. So kai tsaye za mu kwafi wato abin da ake kira da URL link din kenan. Idan muka kwafe shi yanzu, za mu je mu shiga cikin Opera, mu nemi Opera da muke so, sai mu saka shi a cikinta. Misali za mu yi amfani da wannan Opera, so za mu yi amfani da ita, sai mu ce bari mu wannan ɗinta, bari mu pasting ɗin link ɗin a cikinta kawai, sai ya wuce mana completely. Okay, so kana zuwa kai buɗe shi kai tsaye zai kawo ka dashboard kamar yadda kake gani a haka. Abinda za ka yi, akwai hanya biyu da za ka yi register. Za ka gani da ka sa sign up da sign in a nan sama. So idan muka duba nan za ku ga sign up nan. Okay, idan muka duba nan za ku ga sign off, kun gan shi a sign in. Idan kuma muka dawo nan sama nan gurin za ka ga sign up. So a nan guraren da sign up da sign in duk za ka iya latsa su, amma ba za ka iya zuwa nan guraren ka danna. Yanzu dai farko register kana shiga a matsayin sign up kake, za ka iya connecting da email ɗinka direct, kana latsa wannan, za kuma ka iya sa email ɗinka a nan. So kana sa email ɗinka a nan guraren, kai tsaye abin da za ka yi, kana sa email ɗinka a nan guraren, za ka nemi email ka sa. Misali za mu zo mu sa email ɗinmu wanda ya kasance shi ne abin nan ɗinmu. Misali bari mu sa email ɗinmu, Bakar Experts, bari mu sa. Ok, so da mun tashi ya mu sa a gmail.com. So misali yadda muka yi wannan haka, kai tsaye sai mu danna get start
muna tafiya get start za ku ga yayi mana sign up, sai dai abinda za mu je mu za mu yi activation din wato abin ta hanyar sa security kamar da kuke gani haka, username sai mu sa Abubakar kaza. Okay, mun gani in sa Abubakar, sai in sa ko kuma in sa Abubakar check. So kamar da kuke gani haka, sai nan in sa password, sai nan in sa okay, sai nan in danna sign up, sai nan in sa I'm not a robot. Kana gamawa kawai kai tsaye zaka danna kan sign off, shikenan ka gama. Yana gama wurin wannan wato I'm not a robot din, so kawai shikenan mun gama. Okay, robot yake sauri mana kai mana wucewa. Let's see something wrong. Okay, so kana dannawa nan da ya wuce kai tsaye da kuke yin haka yayi, sai mu danna kan sign up. Muna danna kan sign up shikenan yayi mana register completely, sai dai su kai mu kawai direct abinda ake kira da main home. Yanzu za mu dan jira su site din ya refresh, so daga nan kawai mun gama a cikin sa. Okay, bari mu dan jira yanzu da sun gama mana sign up, sun gama mana setting. Okay, so password does not match, na yi kuskure kenan. Okay, so bari in karasa sign up yanzu. Okay, guda 8 suke so. So kamar yadda kuke gani yanzu haka na riga na gama ne nan. Kamar yadda kuke gani yanzu na sa password din, na sa komai, na gyara shi. So yanzu sai na sake da capturing din I'm not a robot. So kafa bari mu kokari mu yi shi yanzu, bari su gama mana anan. Okay, I'm not a robot din bata min rai yake. So register kwata-kwata ba ta da wahala, kawai dai network ne. Yanzu sai mu danna kan sign up din nan yadda kuke gani haka. Kai Allah shauta. So idan za ka yi suna buƙatar capital letter suke magana, so amma dai kai tsaye za ku iya bi da ku linkin da email ta can guraren da na ce kenan. So amma dai yanzu tunda mun riga mun sa capital letter, suna buƙatar capital letter farko, sannan suna buƙatar lambobi 8 na password ɗinka, suna buƙatar lambobi 8, sai kuma suna buƙatar number. So kun ga abin na da matuƙar muhimmanci wanda ku sani yanzu, sai mu sa number a ciki. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu yadda na sa number kamar a haka, sai mu danna kan sign off. So giving password appearing text list. Hi. So bari mu ƙara maimaita, bari mu sake maimaita yanzu mu ga, bari mu sake maimaita da baki ɗaya mu gani. So abinda za mu yi yanzu za mu sake sa email. So idan kuka duba yanzu bari mu canza abin din namu. Ina so ne ku fahimci abin step by step. Wannan abin bai da matukar wahala a ciki, kawai da ka sa email ɗinka nan, ka sa username ɗin kamar da kuke gani email ɗin da na sa username ɗina, na sa password ɗina, na sa confirm password, shikenan kawai sai in sa I'm not a robot. Abinda suke so da lamba da password farko ya kasance capital letter da sauransu. So ni yanzu let's say bari kawai mu join ɗin shi tare da wato email kawai ya wuce. Za ka iya connecting ɗin shi tare da email kawai ya wuce maka da sign in email kamar dai yadda kuka sani ga baki ɗaya. So bari mu danna. Okay, so za ku ga ya ba mu email kamar haka. Za mu je yanzu mu zaɓi email ɗin da za mu sa. Misali yanzu bari mu je mu danna wannan email ɗin. Za ku ga yanzu muna danna zai ce kan mu tabbatar da cewa hakan za mu ce eh. So shikenan kawai ina ga mun gama mai wahala a wannan register. So ko ga sign with email ɗin ma ya ɗan fi. So amma dai in ka tashi zai yi wannan. So ne ka saɓi selecting ɗin abin ɗin da kake so su baka. Wanda zai rika maka a fiyarin, ma'ana da wani waya kake amfani, da me kake so, open me kake so baka. Yi mu zaɓi duka mamu gaba ɗaya. Categories fa da me za su ba mu, dala koko da wani ne, ya danganta da euro kake, da wani currency kake so a rika biyan ka, da dollar. Kai tsaye mu sa state n. So muna danna kan state n, da ku ga kai tsaye muna danna yanzu. Za mu dan jira su dan wuce da munan guraren, wanda suna wucewa complete za su ba mu direct offer din, sannan kuma sai ku ga step din yanda yake na gaba.
so bari mu dan jira su gabaki ɗaya su dan wuce, network ne yake dan yin rundown. Okay, so yanda kuke gani yanzu gashi sun ce profile update successful. Za ku ga yanan akalla ga offer nan, ga sobe nan sun ba mu na 0.60, ga kuma sobe na 0.80 wanda duk za mu yi amfani da su sobe, sannan kuma ga kuma top offer wanda za a yi na kamfani. So mu yanzu za mu duba offer ne wadda ta shafi wato game, saboda akan ta muke magana. Dai akwai su da dama, amma za mu yi muku bayani ne akan game, sannan kuma idan akwai wasu kuma a ciki in yi so daga baya za mu yi wa muku bidiyo wanda ya kasance haka. So wannan offer da kuke gani ofofi ne daban-daban, kamar in ce irin kalan na CPA marketing. So za ku ga idan kuka danna guraren za a ba ku damar da offer me kuke so, iPhone kadai ko ta Samsung ko ta Android ko ta computer. Nan kuma idan muka duba muka yi selecting wurin all nan za ku ga ta me muke so, sobe muke so ko game ko app ko casino ko register abin nan kenan, bet casino ko kuma registration muke so, kawai da mun yi register a biya mu, ko kuma ta face sai mun sai wani abu ko kuma others. So nan duk wanda muka latsa direct za su ba mu shi. So kamar yadda kuke gani haka, sai ake cash out din wannan wato website din. So kai tsaye zaka danna wani guri da aka rubuta cash out anan da kuke gani. So kana danna cash out za ku ga za su ba mu kan guraren gabaki daya, gurin da ake cash out din yanzu. Misali bari mu kamar yadda mu danna haka, sai mu dan jira su saboda site din yana loading ne haka. So duk zamu muku bayanin yanda offer take completely da tax din ya yake da tsare-tsaren shi suke da a cikin wannan bidiyo yanzu. Idan kuka duba da nan za ku ga da adadin abin da za a iya biyan ku. Za a biya ku da USDT RC20 wanda minimum withdrawing a cikin shi $10 ne. Za kuma a biya ku da BEP20 wanda ya kasance shi ma $10 ne. BNB Smart Chain $5, sai kuma BNB, sai kuma abinan Dotcoin $14, ga kuma abinan XRP shi kuma $15. Ya danganta, is depend abin da kuke so a biya ku. Kana danna kan shi kawai za su ce ga gurin da zaka yi wannan, sai na je ka saita bayananka, sai kuma nan ka sa wallet address, wani network za a biya ka da shi, network din sai ka sa wallet address. Da ka sa wallet address za su ce za su bude maka network can, wani kun sai da ake dauko wallet address daga kan exchanger, sai kuma ka faɗa adadin da kake son kai cash out kai withdrawing kenan. Kawai kai tsaye sai mu danna withdrawing a ciki. So insha Allah instantly kuɗin ka za su shiga ba tare da ka sha wata wahala ba. Information da aka cike ba wasu information bane face information ɗinka, sunanka, date of birth ɗinka, garin da kake, number wayarka, shikenan kawai abin da aka cike musu ka gama wannan cike-ciken completely. So yanda wannan tsarin yake kenan. Sai kuma tsarin wato me ma ya rage ban muku ba, yanda offer take tafiya. Idan ka zo ka danna kan offer ta game, misali yanzu a ce muna akan offer iPhone, bari mu je mu latsa ta kan iPhone domin mu samu offer iPhone. Okay, bari mu zo kan nan yashi, sai mu ce ta iPhone muke nema a ba mu dama a kanta. So sun ba mu offer iPhone. Yanzu mu dauka yanzu offer nan misali mu nemi offer mai babba mu ga yanda take. Dai za ku ga akwai ofofi da dama. Bari mu ce ta 15,000 din nan, ai ta $15 din nan. So kai tsaye kana danna kan abin da za su ce start offer, yake ce yayi ka ƙara danna free din nan. Kana ƙara danna free din za su baka wato za ka dan jira sai su kai ka gurin, kamar yanzu da ga muku haka nan kana dan dannawa sai ka dan kan file din can shikenan. So abinda zaka yi nan za ku ga suna maka bayani abinda ake so, cewa kana sabon user ake bukata wannan ya shiga cikin wannan ya complete din wannan abun, ya shiga ya dauko wannan game din zai samu reward. Akalla ana so reward abin nan tax din ya kasance a cikin kwana 14. Me zaka yi a ciki? Na farko za ka buɗe game ga yanan, sannan za ka yi wani abu ga yanan wanda suke faɗi a cikin shi, wanda in ka yi shi za ka ɗan rika samun coin. Ma'ana dai kawai abin da suke so kullum za ka rika shiga game ɗin nan kana amfani da shi na tsawon kwana 14. Na tsawon kwana 14 kana da $15. So yanzu mu ɗauka kana yin gyama-gyamai kamar guda 3. So let's say bari mu yi calculating ku gani, na tsawon kwana 3 kana yin gyama-gyamai na tsawon guda 3 ka haɗa kawai masu $15. Ina calculator suke mu gani. Sai mu ci $15 sau na kwana 3 sau 3, so za ku ga $45 a kwana 14 misali, $15 sau 3 $45. So $45 a cikin kwana 14 ka yi tunani. So a kwana 14 ka samu $45, sai mu lissafin ta 1,600 yanzu sau 40 da nawa ne ma muka calculation
so mu ce mu bar shi sau 45 muna da naira 72,000 a cikin kwana 14. to kai tunanin kwana 14 sai mu linka su gida biyu, akalla muna da kwana nawa kenan, kwana 28 sai mu ci times 2, akalla kun ga muna 144 kuɗin da za mu tashi da su a cikin wata guda a cikin wannan wato website din, wanda kuma gabaki daya na yi muku marintan wasu ne daga cikin kwanakan, tunda ba kwana 30 ba kwana 28 bane ba. so a basu sauran na yan gas fee din da zaka yi ne. saboda haka wannan offer ce mai amfani a gare ku, ko in dama ce mai amfani a gare ku, mai kyau wadda za ku yi amfani da ita ku fara samun kuɗi da gem ba sai ka sha wata wahala ba. kawai abin da za ka yi kenan. Idan kuma baka fahimci wani abu za ku iya contacting din number mu ko kuma ku yi chat da su a wurin chat din su. Sannan kuma insha Allah za mu ƙara binciko musu wasu kamfanonin a ciki. Sannan ina ƙara sanar da ku cewa kada ku manta da website din mu mai suna webtricks.com.ng domin muna sakin update da dama a cikin wannan wato website din na webtricks.com.ng. website ne mai matukar muhimmanci saboda muna sakin update din da ko a YouTube ma ba mu sakin su a ciki. Muna sakin update da dama a cikin su, kowane da ka sani, da trading da hidimar waye samun kuɗin duka muna saki a ciki. Sannan kuma muna koyar da ilimin wato trading a ciki. Muna sakin update din da ya shafi mining da a cikin wannan wato abun nan din kenan. so yanda wannan tsarin yake kenan. so duka nan zamu dakata da ku sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. amma dai kada ku manta ku taya mu da sharing dan Allah, da yi mana kuma liking a cikin wannan wato bidiyon namu da kuma comment. so insha Allah za mu ji ƙwarin gwiwar sako muku bidiyoyi makamanta irin wannan. so Allah ya taimaka kuma Allah ya ba mu sa'a da rabo mai amfani.